ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له سيئاتهم المذكورة to irin waɗannan Allah ta'ala zai canza musu ayyukan su lalatattu wanda suka aikata hasanatin su koma ayyuka na lada bi an yaghfiraha wa yuthibu ta hanyar ya gafarta mishi kuma ya bashi lada wa kana Allahu ghafurur rahima Allah ya kasance mai yawan karbar tuba ne mai yawan gafara ne rahiman mai yawan jin kai ne ga wanda ya tuba نعم ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا ومن تاب من ذنوبه duk wanda ya tuba daga zanubin sa mimma dukira wa gairihi daga zanuban nan da aka fada da wanin sa wa amila salihan yayi aiki na ƙwarai fa innahu yatubu ila Allah mataba lalle wannan ya koma ga Allah komawa ay yarju ilayhi rujuan ya koma ga Allah iyakar koma fayujazihi khairan sai Allah ya mai sakayya ta alkhairi qala annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fada a wani hadisin Mu'ad ibn Jabal yace wa atbi sayyi'ati alhasana tamhuha kabiye mummunan aikin da ka aikata da kyakkyawa wannan mun kyakkyawan aikin sai goge maka wancan mummuna yace wa khaliqin nas bi khuliqin hasanin sannan kai alaka da mutane da kyakkyawar mu'amala wadannan ayoyin sun nuna cewa idan mutun ya tuba to Allah ta'ala zai karbi tubar sa ba an ce ba su zina ba an ce ba sa yin kisan kai ba an ce ba sa yin kirka to idan wanda yake aikatawa ya tuba to kuma Allah na iya yafe masa musamman in ya tuba ya ayyuka na ƙware na gari sai Allah ya yafe mishi wannan zunubin mun gane shi aikata laifi wannan yana nuna mana cewa ibadur rahman ba wai ana nufin ba sa zunubi ba suna zunubi sai dai in sun yi suna tuba zuwa ga Allah dan ai ba wanda bai zunubi ko ba haka ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallazi nafsi bi yadihi law lam tazlibu la dhahaba Allahu bikum wallahi da za ku yin zunubi ku yi ma Allah zunubi da Allah ya tafiyar da ku gabaki da ya canza ku da wanda za su yi mai zunubin dan su yi zunubin ya tuba ya yafe musu Allah ya sa mu dace Allah kuma ya karbi tuban mu sai Allah ya ce والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين لا يشهدون الزور الله تعالى يسيسو عباد الرحمن باسا حلت الزور مي الزور أي الكذب والباطل باسا حلت الورند أكي كريا ba sa halattar wurin da ake banna ay la yuqimuna shahadatal kadiba ba sa tsayar da sheda ta ƙarya aw la yahduruna muhadaral kadib koko ba sa halattar wurin da ake ƙarya fa inna mushahadatul batili musharakatun fihi dan halattar wurin da ake banna yin tarayya ne a cikin sa wa iza marru bil lagwi idan ka suka zo wurin da ake maganganu na lagawu min al kalami al qabih wa ghairi na maganganu marasa kyau maru kirama sai su wuce wurin ba sa tsayawa kiraman suna masu kau da kai daga wurin da ya zo wurin da ake wani abu wanda bai dace ba bai tsayawa sai ya wuce da ya zo ga taron mutane me yake nan ai kaza ake mara kyau sai kawai ƙara gaba mun gane duk wani wuri inda ake wani abu wanda ba alkhairi ba ne ba ana kaɗe-kaɗe shi ba za a ganshi ya je kallo ba ana bushe-bushe ba za a ganshi ya je kallo ba ana kwallo ba ruwansa da ya zo ya ji hani kai wannan ihun mai kwallace ake sai ya lallaba sai an ji ba shi bai da lokacin kallon kwallo bai da lokacin kallace-kallace na fina-finai da makamantansu in rediyo yake ji da ya buɗo waƙa sai marru kirama sai ya wuce kawai in talabijin ce da ya buɗo channel ya ji ana wani abu sai ya wuce ta
kun san su radio ba ruwan sai za a gama karatu alqurani kawai sai a jona da waka tabakidi ta ba karatu kenan to su wasa yin tabakidi ta ba karatu Allah ya sa mu dace Allah ya ce bi gaba wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alayha summan wa umyana wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim ibadur rahman sune wadanda in an musu wa'azi da sunan ubangiji ko da ayoyin ubangiji me ayoyin ubangiji ayi alqur'ani da alqur'ani haka yi musu wa'azi lam yakiru alaiha ba sa faduwa daga kan wannan wa'azin summan suna kurame wa umyanan suna makafi bal kharru sami'ina nazirina muntafi'ina sai dai za su fada a ƙasa suna mai sauraron wannan wa'azin suna mai yin nazari cikin abin da aka faɗa musu suna masu amfanuwa da wa'azin da aka yi musu in dai an musu wa'azi sai sun dauka sun yi aiki ba irin waɗannan mutanen bane ba wanda wa'azi zai shiga ta dama ya fita tukunnan hagu mutum ya ta jin wa'azi ana wa'azi ai wa'azi a radio ai wa'azi a television ai wa'azi a masallaci kullun wa'azi ake amma mutane sun ki canzawa ibadur rahman ba haka suke ba yanzu za su ji an ce kaza babu kyau wallahi sun daina yanda su ji an ce kaza da kyau sun ci gaba da yi ibadur rahman kenan Allah ya sanya mu cikin su Allah ya ce mi wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina Allah ya ce har ila yau dai su ibadur rahman su ne waɗannan bayin na Allah wanda suke addu'a ya ƙulu da suna cewa rabbana ya ubangijinmu hablana min azwajina ka ba mu daga cikin matanmu wa zuriyatina da zuriyanmu ƴaƴanmu da jikokinmu qurrata a'yunin ka ba mu wanda za ka sanya mana sanyin ido me ake nufi da sanyin ido wanda duk lokacin da ka kalle su za ka gansu suna yin wani abu na da'a ga Allah sai idanunka su ji daɗi sai su ji daɗin halin da ka gansu shine qurrata a'yun ai bi anna rahum muti'ina laka mu gansu kullun suna cikin da'a gare ka kullun kana roƙon Allah ta'ala ya baka yara ya baka mata wanda kullun suna cikin yi wa Allah da'a kullun ya tafi islamiya ya dawo daga islamiya ya tafi masallaci ya dawo daga masallaci ubayi sallama yake shi manzon Allah ma sai Allah ya wajabta mai kiyamul layli yace wa minal layli fatahajjal bihi nafilatan laka wannan ƙari ne muka yi maka kai annabi amma banda sauran mutanen ka asa an jaba asaka rabbuka maqaman mahmuda saboda Allah zai tayar da kai a wani matsayi wanda ba zai tayar da su kuma da haka shi manzon Allah kiyamul layli wajibi ce a wurin sa to mu kuma wanda ba manzon Allah ba mu ko mustahabbi ko sunna yana daga cikin siffar ibadur rahman yin kiyamul layli suna yin tsayuwar dare a cikin dare ba wai sai a ramadana kadai ba da ramadana da ba ramadana ba suna yin kiyamul layli ita kawai kiyamul layli ibada ce wanda yake tana da matukar falala kwarai da gaske shi ya sanya malamai suke cewa an so mutum ya jinkirta kiyamul laylin sa karshen dare amma in yana jin tsoron ba zai tashi ba aka ce farkon dare dan kada a yi biyu babu wani yana da bacci da yawa in ya kwanta ba zai iya tashi ba to da an gama sallar isha sai ya zauna sai ya kiyamul lailin sa yayi ya ture ba za a ce bai yi ba illa ya kade wanda ya karshen dare zai fi shi lada to shi bai iya tashi ya karshen daren kuma ba kasawa bane ba da lalaci mutum yayi karye farkon dare din akwai manyan sahabbai wanda haka suke yi Abu Huraira yana cikin su Abu Huraira farkon dare yake yin ibadar sa a Sayyidina Abubakar ma haka farkon dare yake yin ibadar sa tare sai ya kwanta ya bacci to mu sai ya zamanto saboda lalaci ma ba mu kiyamul lailin sai Ramadan ya zago Ramadanin ma in ya zo wani tarawih za a yi ta fama da shi in kun lura farko farkon wata za a ga masallaci yana cika ko da an je tsakiya mai zai faru sai ga sahu ɗaya ya watse kare mai kawai ka rasa da an ƙara matsa gaba sai ga next sahu shi ba babu shi sai ga an koma sahu ɗaya
akwai masallacin da ranar da aka yi wata kwallo wallahi sai da liman din ya kuka ya zo kawai an gama isha'i kawai sai ya ga fuu kaba ya ce kowa ya ce an gama ya ce wai lahiya yau jama'a aka ce kwallo ake wallahi sai ya fashe da kuka wallahi kawai matasa da a ce kawai an zo dai an yi isha'i masu imanin kenan wanda shi yana can ba ciki can zai isha'i ya komi in ya hito yara ba isha'i ana azumi fa Allah ya sauke to kaga ai wannan musiba ta zo to ina ga ba azumi ake ba Allah ya sa mu dace to su dai bayan Allah ma bayan ibadar rahman dare suna yin kiyamun dare da aka kai ma ka yi kokari ba sai ka yi da yawa ba ko raka'a biyu ka yi manzo Allah ya ce wanda ya tashi a dare yayin sallar nafila raka'a biyu kacal manzo Allah ya ce kutiba fil dhakirina Allah kathiran wal dhakirat za a rubuta cikin masu ambaton Allah da yawa in namiji ne in mace ce za a rubuta cikin masu ambaton Allah da yawa nafila raka'a biyu kai nafila raka'a biyu wanda sai kai shafa'i da wuturi shikenan in kawai za ka iya jajircewa yi kokari kai koyi da manzon Allah Aisha ta ce ma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazidu fi ramadan wa la fi ghairihi ala 11 raka'a da ramadan da ba ramadan ba manzon Allah ka'ida sai ya raka'a 11 din nan akalla wani lokaci yana yin 13 ko ba ramadan ba to amma mu yanzu ramadan din ma kawai haka muke yi wasa ake wadansu kuma sai su mai da sallah abun wasa in ka je kaga suna sallar kawai dariya za su baka za ga sallar raka'a ko 13 za a yi amma cikin minti 2-5 an gama in ka wuce kayan ka dawo kawai za ka zo ka iske masallacin ba kowa suna ina har an gama to ai in baka iya su suka saba da wannan sallar dan yadda za ka ga ana yi in baka saba ba in aka ce sujjada wallahi kayan ka to sujjada ta farko su gama ta biyu an miƙe sai dai kawai ka ci karo da su za su miƙe tsaye to fata ce za a dauke ta mala kai baka san abin da ake cewa kawai sai dai ka ji ce amin kaga wanda wasa da sallah ne idan aka tashi kuma wai ba ma sura ba aya za a jawo sai a kalli wata aya mala wanda yace baba aya ba ta bada cikakkiyar ba ana ayar hummu da hamatani kawai ita zaka ji kawai sai da zo kawai gairin magdubi alaihi wal zalil amin mudahmatani Allahu akbar wai kuma kaga wai hawa da ya hito yana cewa wai shi irin wannan masallaci yake ne ba kaga ana izgilin cifa da liman sai ka ai mu limamu fijo ne akwai gudu wani sai ka ai mu namu sharar da wai liman din da haka Allah ya sauke kaga wannan duk ba sa cikin ibadar rahman su ibadar rahman sallah suke mai sunan sallah والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما صفته غبا الله يشي مي والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما نعم الله تعالى يشي والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما yana daga cikin siffarsu Allah mai girma da daukaka ya ce su ne waɗanda ya ƙununa suke addu’a suna cewa rabbana ya ubangijinmu isrif anna azaba jahannama ka karkatar da azabar jahannama daga gare mu ka nesantar da mu daga azabar jahannama suka ce inna azaba ha lalle ita azabar wutar jahannama kana garama ta kasance tilas ce kuma dawwammiya ce garaman ai laziman wada'iman kenan dole ne sai in mutum aka sanya shi ba za a saka mutum a wuta a ce ba za a mai azaba ba in an saka shi dole sai an mai azaba kuma da'iman dawwama take shine garama inna azabaha kana garama lalle azabarta ta kasance madawwamiya kuma ta tilas
إنها ساءت إنها ساءت مستقرا ومقاما إنها ساءت إنها للي أذاب وترجها النما ساءت أي بئست تاكسا شيء ميموني تاكسا شيء ممونة مستقرا تاكسا شيء كما تبتتشيا ومقاما تاكسا شيء كما سيئيا wanda sai an tsayar da ita tabbatacciya ce tsayayya ce to su ibadan rahman suna roƙon Allah ya kare su daga azabar wutar jahannama duk da ibadar da suke yi suna kwana suna sallah suna kaza amma wannan bai sanya sun sakankance daga azabar Allah ba har a haka suna jin akwai yuwar Allah zai yi musu azaba dan haka sai suna mi sai suna addu'a suna roƙon Allah ta'ala ya kare su daga azabar wutar jahannama idan ka karanta tarihin magabata sahabban annabi mafi yawancin sahabban annabi tun suna duniya sun san aljanna ne su mafi yawancin su ko ma ka ce dukkan su tun kafin su bar duniya sun samu shaida daga manzon Allah cewa su yan aljanna ne wata rana fa manzon Allah yana zaune kawai sai dinga lissafi wani dan aljanna ne wani dan aljanna ne sai da lissafi mutum goma wata rana ma da ya shiga wani gida sai ya kira wani sahabi ya ce tafi nan ga takalmi na nan ya zama shaidarka duk wanda gani kawai ka ce na ce dan aljanna ne amma shi ba a bashi ba kuma shi bai ce to liho manzon Allah ba kawai ya tura takalmin nan da ya gamu da mutum ware albishirinka goro wallahi manzon Allah ya ce kai dan aljanna ne ka ga mata kalminsa sai murna sai kuma ya gaba kawai neman aljanna ake amma shi bai samu ba ta wannan hanyar ba shi kuma sai can wani wuri za a haɗe da shi a bashi ita a wata ruwaya kuma hadisi al-ashratul mubashirin bil janna ai bakin kofa ya tsaye da wani sahabi ce dare mun kofar nan ne ina ciki ina huta manzon Allah ya shiga ciki yana huta ya shiga cikin wata rija ya zura kawahuwan shi ciki can kwan-kwan-kwan sai aka buga kofa waye sai aka ce Abubakar ne sai ce to ina zuwa sai zo cewa manzon Allah ga Abubakar ya zo ce bude ka ce na ce dan aljanna ne sai je bude ce to an ce kai dan aljanna ne to shi mai kofa fa kawai da yana da baka ladabin sahabbai yanzu kai a zo ana raba kuɗi a ce a shi wannan bawa ne a shi wannan bawa ne kai ba a baka ba tsakani da Allah a wannan zamanin za a zauna lafiya to kudi fa kenan ina ga aljanna Allah ya sauya wai ka san kudi suna da kamarai wani masallaci da an gama sallar maghrib kama ya isha'i kawai wani mutum ya ta lazimi sai wanda ya tashi ya fita sai wanda ya tashi ya fita sai da mutane ya rige saura ɗan kaɗan sai ce yawa ina liban sai to zo mu je sai suka je wurin mota kawai bude mota sai ya ja wata jika kudi da ciki ya ce ga wannan araba amma yan ciki kawai za a ba duk wanda ya taimaka da shi liban ya zo ya ce to jama'a ku zo aka yi kuskus aka yi wata yan da'ira to kunji-kunji to sai aka yi saɓani araba yanzu ko sai bayan sallah wanda suka ce wallahi araba kudin da ya zo wani ya ce a'a yanzu muna rabon nan wani na iya faduwa shi kuma ya ce yan ciki yanzu kawai a aje su sai an gaba isha'i duk wanda ya dai ba dawowa zai yi ba sai a raba su ladan ya yi bakin kokarin shi a raba kuɗin da suka yi ƙarshe ce to shi ke da amari sai bayan sallar to da yake kuɗin sun shiga ran shi kawai shi har ya raba cikin zuciyar shi kawai ya raba tsab sau dama an lissa a ga ko su ko nawa ne ya kirga ya ga su nawa ne ya ga kowa zai samu kaza kaza da aka zo kawai an kammala sallah ne ba ya ce Allahu akbar na da ya ce Allahu akbar can ne ba ya ce sami Allahu liman hamida me zai ce sai ya ce kowa zai samu naira dubu dama shi ya riga ya raba su to kaga za a ce mashi subhanallah za a ce mashi sai da aka musalla
yana da gaskiya shi yace a raba aka ce a bari sai aga wasalla to ga da a bari sai aga wasalla ya lalata bai salla eh ayo in ba wanda ke wurin ba ai ba da sai da ya ci labari a to wai ladan bi yake nufi da kowa zai sa a tunda baka da aka bada ai ba za ka san gobi ne ne ba Allah ya sa mu dace da haka su ibadur rahman suna roƙon Allah ya kare su daga azaba ta wutar jahannama saboda azaba wutar jahannama azaba ce wanda ta kai azaba Allah ya tsare mu Allah ya ce mai sufan ta gaba wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtu wa kana bayna dhalika qawama Allah ta'ala ya ce wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama kaji sifas ta gaba Allah ta'ala ya ce wallazina sune dai su ibadur rahman idza anfaqu idan zasu ciyar ala iyalihim wa anfusihim in zasu ciyar a gidansu zasu ciyar da iyalansu zasu bada kudin cehone zasu bada abin da za a dafa to su ibadur rahman lam yusrifu ba sa yin almubazzaranci ba sa yin banna a gidanka ka san tiya ɗaya ta shinkafa za ta ishe ku to a dafa tiya ɗaya idan aka dafa tiya ɗaya da rabi me aka yi an yi almubazzaranci an yi israfi mutum ya fita daga cikin ibadur rahman idan zai bada kudin cehone yana bada daidai da wanda zai isa ya san cefanen gidansa ya san naman nawa yake isa ya san kayan miyan nawa yake isa sai ya bada daidai wannan ba sa wuce iyaka walam yaqturu sannan ko ba sa yin kwabro kun san kwabro ko mutum ya bada amma ba su isa ba ba su yin haka in abinci za su bada wanda za a dafa a gidansu ba su bada wanda bai isa suna bada wanda zai isa daidai ba ya banna ba kuma ba a yi kwabro ba Allah ya ce wa kana baina zalika qawama su suna tsayawa tsakatsakiya suna tsayawa tsakatsakiya ba su yi kwaro ba ba su yi zurfafa ba ba su yi banna ba kuma wannan ce siffar ibadur rahman nan Allah ya ce wa idza anfaqu ba wai kawai a ciyarwa ba a dukkan al'amuran rayuwarsu ba sa yin banna ba sa yin kwaro mun gane ko tufafi zai dinka ba zai ɗinka tufafin sai ya wuce idan sahu ba da in ya wuce idan sahu israfi ya shigo ciki ba zai yi su ba kuma yadda ba za su wadace shi ba a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wata mata ta je wurinsa ta kai kuka ta ce mijinta bai ba su abin da za su ci su koshi kuma yana da shi Abu Sufyan shi ne sarkin Makka ba amma mutum ne ya matsoro irin mutane ne masu tsoro kusa akwai marowaci akwai mai kwabro shi marowaci bai bada komai shi kuma mai kwabro yana badawa sai dai bai bada ita bai bada wadatacce to shi mutum ne mai kwabro yana ba su abinci amma bai ba su wanda zai isa sai matar ta je ta fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ga abin da mai gidanta yake ya halatta in ya debo ya bata ta shiga ta debo ta kara sai manzon Allah ya ce ya halatta ki debo ki kara amma ke kuma karki banna su in ya debo ya bata da ya fita ita kuma sai ta debo sai ta tofin sai a dafa kowa ya ce koshi amma a dafa abinci gida ga abinci a sto kuma yara suna cewa ba su koshi ba a karo ma ana kuma abinci ya kare wannan ba gidan ibadur rahman bane ba ba kuma za a abinci ba kawai ga yana an bar shi yayi yawa an ci an koshi an zidda waɗansu gidan ibadur rahman ba a yin haka mun gane Allah ya sa mu dace da haka su kullun yan tsakatsakiya ne ba sa wuce iyaka ba kuma su yin kwabo da a kasan nan an yi almubazzaranci na abinci za ka ga ana zubar da abinci ta kwata lokacin akwai wadata amma da aka zo aka samu matsala kaga ba dan Allah aka bari ba to shi addinin musulunci ya koya mana komai
ba wai a abinci ba, hatta a ruwa wannan ba a son kai banda. Mai manzo Allah ya ce mana in zami alwala, ka duba duk wani littafi na fiqhu suna cewa wa qillatul ma'i a wajen alwala, ko a wajen wanka haka. Ruwa wannan ba a da kai almazarancin sa ba, kawai ka je ka bude famfo kai ta alwala, ruwa rabi na zuba rabi kuma na tahiya, ba a yin haka. Ka diba a bukiti wai ka diba a buta sai ka zauna sai kana yin alwala. An yi me? An yi seven din ruwa. To a musulunci ba a almazarancin komai, komai lallaba shi ake yadda zai wadata kuma ya zama toba a guntata ba. To wannan siffa ce ta ibadar rahmat, da haka karka zama mai kwaro, sannan karka zama mai banna, ka zama mai dan tsakakakiya. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ce mai a gaba, wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafs allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yazlimun. Naam. Wa man yaf'al dhalika yalqa 'adaba. To kun ga waɗannan siffofi wanda aka fara ambatawa yanzu siffofi ne fil da'at, a cikin ayyuka na da'a. Ko ba haka ba, an ce alladhina yamshuna 'alal ardi hauna, umarni ne, kaga aiki ne na da'a. Yabituna billayli sujadan wa qiyama, aiki ne na da'a. Da haka wannan duka siffofin su ne na da'a. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, siffofi ne na da'a. To yanzu kuma za a kawo mana siffofin su wajen nisantar zunubai, wajen kin aikata zunubi. Sai Allah ya ce wallazina, su ne waɗannan la yad'una ma'allahi ilahan akhara, ba sa hada Allah da kowa. Ay yushrikuna fil ibadati ma'allahi ahadan, su ibadar rahman ba sa shirka, ba sa hada Allah da kowa wajen ibada, Allah kadai suke bauta mawa. Tauhidi kenan. Da haka duk wanda zai zama ibadar rahman sai ya zama mutum mai tauhidi, mutum mai kadaita Allah. In ya tafi zai fadi zai kira sunan Allah, ba zai kira wani ba. Duk wanda kaje ya tuntube zai fadi ya kira sunan wani, baya cikin ibadar rahman. Ibadar rahman Allah kadai suke kira. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kira Allah kenan. Ba zai kira Shehu Tijjani ba, kun san akwai wanda za su fadi suna kiran Shehu Tijjani. Ba zai kira Ibrahim Inyas ba, akwai wanda ya tafi zai fadi zai kira Ibrahim Inyas. Ba zai kira dan Fodiyo ba, akwai wanda ya tafi zai fadi zai kira dan Fodiyo. Za ka je na dan Fodiyo, dan Fodiyo muraran za ka je na fada, za ka je na kiran dan Fodiyo. Akwai lokacin da muka yi wani hadari cikin wata mota, akwai wata tsohuwa a motar, lokacin da motar ta saki hanya ta shiga daji, dan kawai ta mike ta kiran dan Fodiyo. Wallahi Shehu dan Fodiyo ka agaza, dan Fodiyo agaza, tace ta Allah ya tsare. Allah ya tsare. Tsohuwa ce, yanzu nan in ta tafi gida ba za ta ce ya agaza, dan Fodiyo kaga shirka ta taho. Allah ya sauke. To shi ibadar rahman Allah yake kira. To wai shi in ka kira dan Fodiyo, to shi dan Fodiyo yana shiga matsala ko bai shiga matsala? To shi ranar da ya shiga wa zai kira? Eh, to in dan Fodiyo ya kira Allah, wa yana kai ma ba za ka kira Allah ba? Ba shikenan ba an huta, sai an yi waɗansu bebe. To sai su ce ai kai ba ka iya zuwa wajen Allah directly. Akwai malamin sa a ƙasar nan Habiga misali yake, sai ya ce kai yanzu kana iya zuwa wajen gwamna kai tsaye? Ba ka iya zuwa wajen gwamna kai tsaye, sai ka yi MBA biye ko, sai ka ga protocol, ka ga wane ne, ka ga wane ne, sannan ka gwamna. Ya ce to gwamna ma kenan na duniya, ba ka iya zuwa wurinsa directly sai ka yi kamun kafa da wani. To haka ma Allah ba za ka tafi wurinsa ba sai ka kama kafa da wani, sai ka kama kafa da dan Fodiyo shi sai ya kai ka wurin Allah, sai ka kama kafa da Shehu Tijjani shi sai ya kai ka wajen Allah. Wannan shirka ne, mun gane. Har fa gare Kirista, shi Kirista in ya tafi zai yi fadi, wake kira Jesus yake cewa. Amma shi da yake kiran Jesus da wace manufa yake kiransa? Ina kiransa da manufar cewa shi ne Allah shi. Kai ko wannan kana kira ne da sunan bawan Allah ne, amma ka ba shi power ta zai iya taimaka maka. Haka akwai bambanci. Allah ya shirya da mu. Na taɓa ba ku labarin wani labari da suke bada
dan fulani yana cikin mota shi ma mota ta za ta fadi shi kadai ne musulmi duk ciki arna ne suka ta kira Jesus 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 ba a fadi Allah ya taimaka mota ba ta fadi ba shi dai dan fulani kawai yayi shiru bai san ba kowa ya Jesus din ba sai da suka fito suka ce yo kai mota ta tafi za ta fadi mu muna ta kiran ubangijinmu kai baka da ubangiji ne yace wai shi Jesus din da kuke kira shi ne ubangijinku sai ce ai na dauka direban sunan shi Jesus ya dauka direban sunan shi Jesus shi suke kira shi ba Jesus din kawai su gaba da cewa ya dauka sunan direban da wai ana kiran shi ya kama su tayari da kyau ko idan musulmi yana da aqida duk halin da ya shiga bai abin ga nan jibiya akwai wani dan giya tun can lokaci ana shan giya sosai din nan in yaje ya sha giya kawai hankalinsa fita yake kawai ranar ya sha giya kawai ya taho zai ta wajen wani coci kawai sai ya fada ciki kawai fasto ta so lahiya ya ce kawai na zo koma kirista kaiwa ya ce shi da shi musulmi ne to yanzu bai ka zo ya ce shi ya yana son ya koma kirista ne kaga dole a yi maraba da shi aka yi maraba da shi aka ba shi kujera ya zauna aka ƙara tambaye shi ya ce in kirista yake so ya koma ka daina musulunci ya ce ya daina za ka bauta ma a coci ya ce i zai yi bauta a coci za ka zama kirista i sai aka ce to shi kenan ka yarda annabi isa allah ne ya ce a ƙarya kuke bayan allah ya ce qul huwallahu ahad cikin homaye gaga sai buda ta kowa ciki to bai dan giya ne bai da hankali waccan magana da yawa ba cikin hankali yayi ta ba wannan ba cikin hankalin shi yayi ta ba amma saboda dai yana da aqidar ya san dai bai yiwa ka ce ma wani Allah ga Allah haka ne ko ba haka bane ba kisa sai kai mamakin wanda zai zo ya ce wani Allah ne wani ya fi Allah za ka yi mamakin sa dan ko wanda bai je makaranta ba ya san Allah Allah ne ya san mutum mutum ne amma kana kallo sai a zo a dauki mutum mutunan da kowa ya san shi an san lokacin da aka haife shi an yi zamani ɗaya da shi yayya wace ya wace ya zo nan garin ya je wancan garin ya shiga matsaloli irin na rayuwa duk an sani yanzu kuma an san lokacin mutuwar shi amma shi za a zo ana cewa ya fi Allah ya fi Allah Allah sauri wannan ba karamin kafirci bane ba da haka su ibadin rahman la yad'una ma'allahi ilahan akhara ba sa shirka wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu qatluha ba sa kashe ran da Allah ya hana a kashe duk wanda ya dauki makami ya kashe wani ya fita daga cikin ibadin rahman Allah ya haramta kisa Allah ya hana kisa ku duba yanzu yadda ran mutane ya koma kamar na kiyashi sai a zo kauye guda malam da bindigoji abin yan kawai na ta kashewa ba bambanci tsakanin namiji da mace yaro da babba mutanen da suka zo dinnan suna da'awar musulmai ne kuma su koma cikin daji abinda Allah ya hada shi ibadir rahman bai yanki san kai duk wanda ga ya kashe wani to ya fita daga cikin ibadir rahman illa bil haqqi inda ya ga sun kashe mutun sai da haqqi me haqqi qisasan aw haddan aw haddin ko dai ai mai kisasi ya kashe a kashe shi kuma bayan ya je kotu ko kuma ai masa haddi yayi zina kuma ya taba yin aure ko yana da aure haddin sa a kashe shi to inda ya ga an kashe musulmi ibadir rahman ya kashe musulmi to sai dai ta wannan hanyar ya yanke masa hukunci ya ce ku je ku kashe shi ko kuma shine mai kisa a ce ga takobi kashe shi dan yayi kisa wala yaznuna Allah ya ce sannan ba su zina duk wanda zai yi zina ya fita daga cikin ibadir rahman zina ita kaukala kala ce akwai zinar ido akwai zinar hannu akwai zinar baki akwai zinar kafa kamar yadda manzon Allah ya faɗa to duk ba sa yin wannan ba wai su yi zina ba kamar yadda Allah ya faɗa a wani wuri alqur'ani cewa yi me la taqrabu zina kusa da zina ma ba sa zuwa mai kusa da zina shine ba zai kalli matar da ba muharramarsa ba ce ba ba zai magana da ita ba sai bisa lalura ba zai je kusa da inda ake fasikanci ba
wannan gida ne na mazinata, to mutum ma yaje ya zauna kusa da wurin suka ce kusantar zina ne, ko yaje ya bude sana'a kusa da wurin kusantar zina ne, ko yana a caba ya dauki mazinaci ya kai gidan zina kusantar zina ne, duk Allah ya hana, duk ibadar rahman ba zai yi wannan ba. Sannan ba zai yi waɗansu ayyuka na alfasha ba, ba zai yi luwaɗi ba, dan kar wani ya zama dan zahiriya ce to ai zina aka ce, wanda yake luwaɗi shi ma ya shiga ciki, macen da ke sihaƙi ta shiga ciki. Allah ta'ala ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin ukun nan, ya yi kisan kai ko ya yi shirka ko ya yi zina, yalqa afama, zai gamu da uquba, zai gamu da azabar Allah. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da ke nuna munin zina, saboda me Allah ya hada ta da manyan laifuffuka guda biyu a cikin aya guda, shirka, kisan kai, sai ya ce zina. Ashe zina ma babban bala'i ce, shi ya sanya zina tana daga cikin laifuffukan da ke jefa al'umma cikin bala'i, tana daga cikin laifukan da ke jefa mai yin ta cikin bala'i. Idan mutum yana zina, shi karan kansa zai fada bala'i, sannan al'ummar da yake zinar a cikinta bala'insa sai ya shafe ta. Wannan yana daga cikin bala'in zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duniya ba za ta tashi ba har sai an yi wani zamani wanda mutane za su dinga halatta zina. An yi ko ba yi ba? Yanzu masu auren mutuwa ba halatta zina ba ne ba? Auren mutuwa na 'yan shi'a halatta zina ne, don shi auren mutuwa na 'yan shi'a ya fi kowace irin nau'in zina da ka sani wahala. Dadi a kasar nan ai zinar da aka sani mutum ya tai wajen karuwa ko? To ya fi sauƙi ka je wajen karuwa, ya fi wahala ka je wajen karuwa da kai auren mutuwa. Auren mutuwa ya fi zuwa wajen karuwa sauƙi. Shi fa auren mutuwa, ɗan shi'a da ɗan shi'a in suka haɗu za su yi auren mutuwa, ana iya na awa biyar. Wai cikin awa biyar ɗin nan matan nan ta zama matar shi, da awa biyar ta ƙare kawai shi ke da auren ya ware, ko a kama gaban shi, ko su yi na shekara ɗaya, ko su yi na kwana biyar. Lokacin da suke tattaki ɗin nan, in za su tafi duk auren mutuwa suke a kan hanya, sai su yi auren mutuwa, su ta zinace-zinace a kan hanya, kuma a tunaninsu wai lada ake samu. Dan sun ƙirƙiro hadisai na falala na auren mutuwa ɗin, suna nan a cikin littafansu, suna nan a cikin littafansu. Wanda ya auren mutuwa sau ɗaya ga ladan shi, wanda ya sau biyu, wanda ya auren mutuwa sau ɗaya darajar shi ta kai ta Usaini, wanda ya sai da suke ɗaga Usaini ko? To in kai auren mutuwa sau ɗaya ka kamo Usaini a daraja, in kai sau biyu ka kamo Hassan, in kai sau uku darajarka ta kamo ta Hassan da Usaini, in kai sau huɗu darajarka ta kamo ta Annabi. Wanda ya dada wannan, me zai sanya ba zai auren mutuwa ba? In sau goma ma ake ba sai ya yi ba? To suna nan suna yi, da sun ce ƙarya ake musu ba sa yi, yanzu suna nan suna yi. Mu mun san waɗansu matan mutuwa ɗin wanda aka yi auren mutuwa da su, mun san su. A Katsina ma akwai babban ɗan shi'a wanda ya kesa da matan shi, ta je ta yi auren mutuwa, babban ɗan shi'a ne, da ƙanin shi kuma ta yi auren mutuwa. Da asiri ya tonu ya kira ta ce ke ya haka, ya kira ta ne suka ce auren mutuwa ne muka yi, ko baka yi imani da shi ba? Ɗan shiru ya ce wajen yin shugaba, ta ce kawai ka ji abin da wane ya ce me ya yi? Yau ka ji, ce a to kai baka san akwai auren mutuwa ba? Shi kenan za a yi shiru. Allah ya sauya. Kaga wanda zai auren mutuwa ya yi me? Ya halatta zina. Bayan auren mutuwa suna yin isti'aratul furuj, ba da aran mata. A shi'a mutum yana iya ba da aran matar shi kwana uku ko kwana biyar ko awa ɗaya. Da yawansu in za su yi tafiya sai su kai aro, ko yanzu waɗanda aka kama ɗin nan duk sun ba da aran matansu, sai wa mata text ko ya mata wasiƙa ya ce ki tafi gidan wane aro har sai na dawo, sai ta koma gidan wane. To yanzu in ta haihu shi wannan ɗan nawa ne? Na mai mata ne, ai aro ya bada. To kaga wannan duk halatta zina ne.
shi ya sanya bala'o'i ga su nan sun yaye ba al'umma Allah ya fidda mu sai Allah ya ce mi gaba yuma aflahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhruju fihi mu'ana Allah ta'ala ya ce yuda aflahu al'azabu za a rubanya masa azaba a ranar alkiyama ba an ce zai gamu da azaba ba to in ya shiga wuta kuma za a rubanya masa azaba yawmal qiyamati ranar alkiyama wa yakhlud fihi muhana sannan kuma zai dawwama a cikin wutar jahannama muhana duk lokacin da ka kalle su zaka ji dadin halin da ka gansa a cikin sa waj'alna lil muttaqina imama ya Allah ka sanya mu zama jagorori amma ga masu tsoron Allah ay fil khairi a cikin ayyuka na alkhairi bi haisu yuqtaduna bina ta yadda za a dinga yaqtaduna bina ta yadda za a dinga koyi da mu fi iqamati sha'airid din wannan tsayar da alamomi na addini mun gane fa idafatul ilmi alaina wat tawfiqi lil amal as-sali dan haka ya Allah fa idafatul ilm alaina ka jingina mana ilimi mai yawa wanda kuma zaka ba mu dacin yin aiki da shi sai ya zama to mutun ya zama abin koyi to ibadar rahman suna yin wannan addar malamai suna kafa hujja da gefen wannan ayar waj'alna lil muttaqina imama kun san manzon Allah ya hana mutun ya nemi shugabanci to amma malamai suka ce wannan ayar ta nuna ya halatta kana iya neman shugabanci amma shugabancin a cikin harkoki na addini ka ce wa mutanen ka ku sanya ni in zama ladanin ku nau'i ne na shugabanci ya halatta jama'a ku sanya ni limamin ku ya halatta sai su duba su kacin cinta mun gane Allah ya ce mi gaba la ika yuzawna al-ghurfata bima sabaru wa yalqawna fiha tahiyatan wa salama to bayan da Allah ta'ala ya ambata sufofin su atadri man yuzilu al-hamma in daqat bika ad-dunya cibiyar sunna koyi ta yada da aure sunna ita ta samar maka kuma sunna koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lecture daga malamai masu dindin yawa wanda za a iya streaming wato kallo ko sauraro kai tsaye akan internet ko kuma koyi downloading zuwa computer ko wayoyin ku na smartphones kamar android ko tablets irin su ipad da ma sauran dukkan wayoyi domin samun hakan sai a ziyarci babban website na sunna koyi wato sunna koyi blogspot.com ko www.sunnaforyou.tk domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 0902345501 ko saƙon email a sunnaforyou@outlook.com ko a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnaforyou ko facebook.com/sunnaforyou har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumpwood, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukan mu na alkhairi. Ya gafarta mana ayyukan kamu wanda ba na alkhairi ba an subhanalladhi yahdi wa yashfi hayratal abdi